47 wadda ta yi daidai da 12 ga watan 4 miladiya 2026 a wannan masallaci wanda yake dauke da sunan masjidul ijaba a unguwar rangaza ƙaramar hukumar ungogo jihar kano ba don komai ba domin wato masaurari lakca da wa'azi wanda ɗan uwa abokin da'awa barista alaramma adam ishaq ya gabatar don nima yadda kuka zo sauraro nima sauraro na zoyi to ana cewa barista ishaq adam rijiyar zaki ni kuma na ce barista ishaq adam gama minjibir saboda haka mun dawo da kayanmu abinda ya haifi minjibir kuma shi ya haifi ungogu saboda haka kaga dan juma ne da dan jumai kenan to dan uwa yayi lakca gaskiya mai ratsa zuciya don mutumin da yake da imani to zai ji wani yanayinsa ya canja a wannan lakcar domin zai ji cewa ashe muna da sauran gyara ashe muna da aiki a gabanmu farko malam ya buɗe da bayani akan cewa gaba ɗaya ita rayuwar ta wannan duniya inda mutum yana so ya zauna lafiya to ya zama ya kyautata mu'amalarsa da mutanen da yake rayuwa da su sawa'un musulmi ne yan uwansa har ma waɗanda ba musulmi ba ya zama ya kyautata mu'amala da kyakkyawar mu'amala tare da waɗannan bayin Allah ɗin abu na biyu malam ya taɗarruki zuwa ga bayanin ita kanta ɗabi'a ɗin wanda anan ya rakkaza bayanai da yawa cikin alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna mana cewa wato kyakkyawar ɗabi'a ita ce kusan muna iya cewa musuluncin gaba ɗaya sa'an nan kuma ƙarshe malam ya cike mana da buga misalai da wanda ake koyan ɗabi'a daga gurinsa wanda ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a shi ne annabin rahama annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ƙarshe kuma ya cike da jan hankali da tambihi mai matuƙar muhimmanci na halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu wadda muke fatan Allah ya kawo mana ɗauki ya kawo mana ɗaukinsa ya fitar da mu daga cikin wannan ƙangi da muke ciki kusan ina jan an gama muhadara a dunkule muhadarar da malam ya yi muna iya cewa tana nuna mana cewa ɗabi'u kyakkyawa ko nagarta ita ce kyakkyawar ɗabi'a wanda wannan shine unwanin muhadar wannan dama hadisi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda malam ya bude lecture da wannan hadisin Nawas ibn Sam'an al-Kilabi radiyallahu anhu wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa albirru husnul khuluq nagarta ita ce kyakkyawar ɗabi'a wal ithm ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alaihi nas abinda ake ce ma kuma laifi ko zunubi shine abinda kake jin kaikayi da damuwa a ranka sanda ka aikata kuma baka son mutane su tsinkayo ka kana yi musamman baka son mutanen kirki su ga kana yin wannan abu to wannan abin kawai ka bar shi saboda abu ne wanda yake mara kyau abinda yasa nace gaba daya nagarta musulunci ne gaba daya domin malamai na cewa kalmar albir
takan iya ɗaukar ma'anar kyautatawa zuwa ga ɗan adam ko tautatawa zuwa ga halittar Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga idan mun ɗauke ta a ma'anar kyautatawa zuwa ga halittar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙunshi kenan kyawawan mu'amala kamar yadda malam ya yi bayani. Shi yasa za mu ga a wannan itibarin ake cewa biyayya ga iyaye a ce nagarta, wanda su ne farkon wanda suka fi cancanta a kyautata musu, sannan kuma nagarta ga sauran 'yan uwa, sannan kuma sauran al'umma. Shi ya sanya ma lokacin da wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da shi, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, ya manzon Allah wane ne cikin mutane wanda ya fi cancanta da in kyautata masa wurin zamantakewa ta da shi da abokantaka ta gare shi da mu'amala ta da shi? Sai manzala ya ce ummaka, mahaifiyarka. Ya ce sa'an nan wa, sannan ya ce ummaka, mahaifiyarka. Sa'an nan wa, ya ce ummaka, mahaifiyarka. Sa'an nan wa, sannan sai ya ce me, abaka, mahaifinka. Sa'an nan wa, ya ce fa'adinaka sun ma'adinaka, wata ruwaya fal'aƙarab sun mal'aƙarab, mana wanda kuma yake da kusanci da kai, sannan wanda yake kusanci da kai. Wannan yana nuna mana lissafin ashe kyautatawa zuwa ga halittar Allah baki ɗaya, na farko wanda ya fi cancanta ka kyautata masa su ne iyayenka. Shi sa ake cewa birrul walidai, nagarta gawa ga iyaye. Me yasa? Saboda su ne farkon sababin zuwanka wannan duniya, su ne suka tarbiyyantar da kai har ka kai matsayin da ka kai. Ashe su suka fi kowa cancanta ka kyautata musu. Musamman an maimaita uwa a nan saboda tana da wasu ayyuka masu girma da take aiwatarwa, wanda za ka samu ta yi tarayya da uba ne a abu guda ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka. Uwa ita take renon ciki, uba baya yi. Uwa ita take fama da rikicin naƙuda da rigiman naƙuda, uba baya yi. Sannan uwa take ɗawainiyar shayarwa har tsawon shekara 2 ta yaye ɗa, uba baya wannan. Inda suka yi tarayya da uba wurin kulawa da tarbiyyar wannan ɗa har ya zama mutum wanda zai amfani kansa ya amfani al'ummar da yake rayuwa cikinta. Shi sa idan ka bai alkur'ani mai girma, za ga guraren da Allah ya ambaci kyautata ma iyaye kuma ya ƙarin bayani akan wato iyaye ɗin, za ga aikin uwa ya faɗa. wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Kaga Allah yace anan mun yi wasici, mana mun yi umarni gawa ga ɗa kenan ya zamo mai kyautatawa ga iyayensa. Sai Allah ya faɗi aikin uwa, ba faɗi na uba ba. Sai aka ce mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa, ta yi goyon cikin, ta yi renon wannan cikin wahala da tsanani. Ba ta iya cin abinci, wata ta amai, wata ba ta can ta ji ƙanshin kaza, da daddare ta kasa bacci, ta juyi, wata ta tashi ta zirga-zirga. Sannan kuma wa wada'athu kurha, wurin aihuwan ma dai cikin wahala da tsanani. Domin wata naƙuda sai ta kwana 2-3 tana faman naƙuda, naƙuda ta taho ta koma, ga irin tsananin zafi da ake ji na fita, ko da fitar abinda malamai ke ce masa at-talqu, wannan abinda mata ke ce masa zaƙi, wannan wahalar fitar shi wannan shi kansa abu ne mai zaman kansa. Sannan sai ya ce kuma wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ɗaukan cikin har zuwa ga shayar da shi da wato yaye shi wata 30. A wani wurin sai Allah ya ce hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin
wa fisaluhu fi amaini na kuma sai ya ce mahaifiyarsa ta ɗauki juna biyunsa ta yi goyon cikinsa rauni kan rauni a matsayinta na ya mace mai rauni sannan kuma sai ga wani ƙasar gumin aiki kuma ya ƙara raunana ta domin in ta ci abincin da take ci daga ciki wannan ɗa zai samu wani kaso mai yawa ya ci in ta sha abin sha daga wannan ɗan zai samu kaso mai yawa ya ci ya sha sannan kuma mai wahnan ala wahnin sannan bayan ta haife shi kuma fisaluhu fi amain to kaga idan ka haɗa waɗannan ayoyin guda biyu za mu ga akwai goyon ciki akwai ɗawainiya ta naƙuda wurin haihuwa da haihuwar ga kuma ɗawainiya ta shayarwa wanda za ga duka waɗannan uba baya yi inda ake tare da uba kawai wurin a ciyar a tarbiyya har mutum ya zama mutum shi sa aka ce babakka sannan aka ce babanka sa'an nan kuma saboda shi ɗa da ake so ya zama mai nagarta ga iyaye galibi uwa tana da wata ɗabi'a ta atifar uwa gaba take da gilzatta kaushin halinta yanzu uwa za ta ce ma ɗaje ka yi cefane ya ƙi zuwa cefane ta ƙwallon ƙafa ƙarshe wata yin ta rasa wanda za ta aika ita za ta fita ta je ta yi cefanen ta dawo ta girka kuma ta saka masa tuwo in ya dawo kuma da ƙwallon ƙafa ta ba shi abinci ya ci da uba ne yake yo cefane ya fita ka ƙi zuwa ya fita ya yo cefanen ya kawo ya girka Allah sai dai ka kwana da yunwa wanda za ka ga wani lokacin inda za ta faɗa wa uba me zai ce karki sa masa tuwon tun da bai wuce fa ne ba za a sa masa ba to amma saboda tana da wannan aɗifar da uban zai hana ce abincin a bashi a ɓoye za ta ɗauka ta bashi to shi sa sai aka maimaita aka ce babakka don kada ka kalli wannan aɗifar ta ba rauni ba ne a tausayi ne da take maɗa kar ka kalli wannan kai kuma ka je ka digin bata rashin mutunci shi za aka ce babaka aka jaddada don a akada wurin baba sai aka faɗi so ɗaya saboda shi uba yana da wani abu in kai masa gargar yanzu nan zai iya maganinka kaga ashe sai aka fara da wannan a cikin 'yan adam sannan sai aka ce kuma mi ɗan uwanka makusanci sannan wanda yake biye masa don a nuna cewa ma'anan nagarta ka kyautata wa kowa cikin al'umma ko kuma mu iya cewa nagarta ma a dunkule ta kunshi kawai gaba ɗayan ɗa'a da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala wurin aiwatar da abin da Allah yake so da kuma guje ma abin da Allah baya so wannan kusan ita ce nagarta shi yasa nace gaba ɗaya lecture da malam yayi tana nuna mana musuluncin gaba ɗaya shine nagarta ita ce kyakkyawar ɗabi'a ɗin shi yasa a wani wurin Allah ke cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawi al-qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was-sa'ilin wa fi ar-riqab وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون معنى أنا cewa gaba ɗaya ma ba nagarta ba ne kawai ka kalli gabas kar ka ɗauka musulunci ne kaɗai kawai ka juya ka kalli gabas kai sallah ba shi kaɗai ba ne duk wannan abin da Allah ya jero kaga musuluncin gaba ɗayansa shine mai kyakkyawar ɗabi'a nagarta sai aka ce hakikanin nagarta sai aka fara da imani da Allah malam ya fara buɗe wannan bayanin da wannan gabar cewa in ba ka da imani da Allah baka da kyakkyawar ɗabi'a shi yasa za ga nagarta tana shiga hatta tauhidi hatta kaɗai ta Allah idan aka jefa kafirai a wuta mala'iku za su tambaye su ma salakakum fi saqar me ya shigar da ku wutar saƙar ƙalu
lam naku minal musallin, ba mu zamo cikin masu sallah ba. Me zai biyo baya? Kyakkyawar ɗabi'a. Wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Za ce mun kasance ba ma sallah, ba ma ciyar da miskinai. Ashe kenan ciyarwa da tausaya ma mabukaci tana cikin nagarta. Kenan rashin yin wannan zai ta zamo sababin shigar mutum wutar jahannama. Kenan hatta aƙida in babu kyakkyawar ɗabi'a, ko ka ce ka yi imani da Allah da ranar lahira kawai zance kake yi. Hakanan da Allah yake so ya nuna mai ƙaryata ranar hisabi, abinda Allah ya siffanta shi da shi shine kyawawan ɗabi'u. Rashin waɗannan ne suka jefa shi wuta, rashin waɗannan ne Allah ya sanya ya ce da shi ya ƙaryata kiyama, ya ƙaryata hisabi. Ara aita alladhi yukadhibu bid-din, shin baka ga wanda ke ƙaryata hisabi ba? Waye wannan? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wanda yake ije maraya, ba ruwansa da shi. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa wurin a ciyar da wa miskini. Ashe kenan me yin wannan bai fa yadda za a yi hisabi ba, bai yadda da me ranar lahira ba, bai yadda Allah ta'ala zai tashi mutane ya tsayar da su gabansa ba. Hakanan za ka ga hatta a sallar akwai tasirin ta gyara mana ɗabi'unmu. Wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Idan sallah ta ana ka alfasha da munkari, menene alfasha da munkarin? Munanan ɗabi'u da munanan halaye. In ta hana ka, za ka zamo managarci mai kyawawan ɗabi'u. Haka ka kalli azumi, za ga hatta a ibada azumi akwai koyar da mai nagarta a ciki. Fa'iza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yaskhab fa in imru'un shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'im. Yace ranar da ɗayan ku yake azumi, kada ya kuskura yayi mai fasikanci ya saba umarnin Allah, kada yayi hargowa da ihu a kasuwa ko wajen kasuwa, ba shi ba wannan hayaniyar. Yace kai in wani ya yaƙe shi, ya zage shi, ya ci mutuncinsa, ya nemi su rigima, ya ce inni sa'im, azumi nake. Me wanda yake nuna masa? Ana nuna masa hatta ibadar azumin kacokan tana aiki ne domin ta mai da mutum ya zama managarci, ya zama mai kyawawan ɗabi'u. Haka wurin zakka, Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqa, karɓi zakka daga dukiyarsu. Me za ta yi? tutahhirhum biha, tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa tusalli alaihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahu. Kaga ma'ana zakkar in an karɓa menene manufar? Za ta tsarkake zuciyar mutum daga wannan ciwon na rowa, wannan zafin da yake ji a zuciyarsa na rowa. In yana ba da sadaka, in yana zakka, sai Allah ya kau da wannan. Saboda in ba haka ba sai ya zama kasuwar gumin marowaci, wanda bai son ya ga wani ya kusance shi. Da wani yake siffanta wani marowaci, ya ce ra'as saifa maktuban ala babi darihi fasahafahu daifan faqama ila saifi faqulna lahu khairan fadhanna bi annana naqulu lahu khubzan famata min al-khawfi. Yace wai ya ga an rubuta as-saif bisad a bakin kofar gidansa, saboda tsabar rowa wannan zafin ran sai ya kalli sadin din sai ya ga kamar da digo a kansa. Kaga in ya ga sadi da digo me zai dauka? Daif, bako. Sai dauka bako ne yazo, shi kuma bai so a bambare shi, sai je ya dauko faqama ila sayfi, sai ya dauko takobi ya fito zai koruwa baki. Faqulna lahu khairan, da muka sai muka ce khairan, kaga ya ce digo biyu ne. Fa zanna bi annana, sai tsammanin digo ɗaya ce masa muke khubzan, kawo gurasa, sai faɗi su ma.
to kaga zakka da sadaka tana taimakawa ta raba mutum da ire-iren wannan wahar sadar, irin wannan zafin da ƙunar da rai take wa mutum. Kaga ashe za ta mai da shi mai kyawawan ɗabi'u. Saboda haka a dunkule kyakkyawar ɗabi'a ita ce musuluncin gaba ɗaya, kuma babban abin da za mu yi kwafin kyakkyawar ɗabi'anmu a kai shine mu kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban abin da zai sa wato mu zama mutanen kirki. Shi yasa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kai annabi sallallahu alaihi wasallama kana kan wata mai kyakkyawar ɗabi'a. A ƙarshe, tunda ba zan cika ku da surutu ba, ni ta'aliki zan yi. In nayi surutu da ya sai ta da liƙi kuma ka sai zama mai magana in ta yawa wata sai ta mantar da wata. Za mu ga kyakkyawar ɗabi'a tana da wasu abubuwa da take ɓanta da su. Na ɗaya, za ga kyakkyawar ɗabi'a duk inda take rabbaniya ce. Ma'anar rabbaniya daga ubangiji take, tarbiyya ce ta ubangiji. Duk inda kyakkyawar ɗabi'a take za ga rabbaniya ce, ma'ana daga Allah ta'ala take. Allah ne ya umarni a yi, saboda haka ka ɗauke ta kawai don ka samu tsira. Amma duk inda mummunar ɗabi'a take za a ganta shaiɗaniya ce, daga shaiɗan take. In kuma ka bi ta wallahi sai ka halaka. Saboda haka wannan muhimmin abu ne wanda kyakkyawar ɗabi'a ta me keɓanta da ita, a rabbaniya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala take. Sa'an nan kuma za ga kyakkyawar ɗabi'a duk inda take shamila ce, akwai shumuliya tattare da ita, ta kunshi komai na rayuwa, komai. Shi sa duk bayanan da malam yayi, in ka bi waɗannan ɗabi'u da ya jero na annabi, in ka tattara su ka sa su a tsarinka na rayuwa, gaba ɗaya mutumin kirki za ka zama, kuma wannan kirkin naka zai game ko'ina. Saboda me ɗabi'a ce wadda take me shamila ce, ta kunshi komai. Haka nan kyakkyawar ɗabi'a tana da abu na uku da take ɓanta da shi, za ga insaniya ce, akwai mutuntaka a cikinta. Duk mutumin da yake da kyakkyawar ɗabi'a, in kai ma'amala da shi za ka kai ma'amala da mutum. Amma wanda bai da kyakkyawar ɗabi'a, an kai mu'amala da shi da mutumi kai mu'amala, ba mutum ba. Zai zama kai mu'amala da me mutumi ba mutum ba. Mana yi magana akan me misali haƙuri, an maka ba daidai ba ka shanye. Mai kyakkyawar ɗabi'a in kai mu'amala da shi za ka yi masa ba daidai bai kau da kai, a nan za ka san da ɗan adam kake mi mu'amala. Amma wallahi kai mu'amala da wanda ba mai kyakkyawar ɗabi'a ba, sai ka dawo kana takaici. Kaga kenan ashe kyakkyawar ɗabi'a tana da wato tabbatar da abin da ake ce ma mai mutuntaka. Sannan abu na gaba da take ɓanta da shi, za ka samu kyakkyawar ɗabi'a wasatiyya ce, babu wuce gona da iri, babu kuma gazawa inda ake so a kai. Shi kuma musulunci addini ne wanda yake wasat, umma ce wasatiyya, mafi alherin al'umma, kuma al'umma ce tsakatsaki. Ba a san ka wuce gona da iri, ba a san ka kai me la tafrita wala ifrat, ba sakaci ba wuce gona da iri. Shi za ga a gurare da yawa idan Allah ya tashi bayanin halayen bayan Allah yana faɗin wannan. A wurin ciyarwa Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast fataqauda maluman mahsura. Allah ya ce kada in ka tashi ciyarwa, kar ka sanya hannunka ya zamo ya nannaɗe a wuyanka, saboda tsabar rowa kaman hannun a naɗe yake, bai ma sakko ba ballantana ka bayar. Sannan kuma wala tabsuduha kullal bas, kar ka shimfiɗa kuma dukkanin shimfiɗawa. In imanin ka tunda baka da imani irin na sayyidina Abubakar, a'a ka dan ba da dan wani abu, ka bar wani abu. Khairu sadaqa ma kana an zahari ghinan, mafi alherin sadaka wadda ta bar maka wadata. Wabda biman ta'ud, saboda haka ma'ana sai ka
karka shimfiɗa gaba ɗaya karka hana gaba ɗaya. Ina za ka tsaya tsaka-tsaki? A wani wurin Allah ya ce walladina idan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. So ibadur rahman idan za su ciyar ba sa wuce gona da iri, ba sa kuma yin ƙwauro. Ina suke tsayawa? Suna tsayawa ne tsaka-tsaki. Wa kana baina dhalika qawama. A dunkule bayan Allah, wannan al'umma ta mu a yau a Najeriya muna buƙatar waɗannan kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata mu ɗabi'antu da su, mu siffantu da su, mu koya wa kanmu yadda za mu iya su. Akwai ɗabi'un da haka Allah ya halicci ɗan adam da su, halittarsu ci. Idan ka san kana da kyawawan waɗannan ɗabi'u, musamman matasa, zauna kai wa kanka karatun ta nutsu, ka kalli kanka tukuna, yaya ɗabi'una suke, ya halayyata take, ina da kaza da kaza da kaza da kaza, kowa ya san kansa. Lissafa ma kanka ɗabi'u kyawawa, ina da kaza ina da kaza ina da kaza. Ka kalli waɗannan ɗabi'un, Allah ne ya halicce ka da su ko kuwa? Domin in Allah ne ya halicce ka da su, kai wa Allah godiya, kamar yadda manzo Allah ya gaya ma al-Ashaj, yace inna fika la khislatayn yuhibbuhum Allah. Kana da wasu ɗabi'u guda biyu Allah yana son su, al-hilm wal ana. Kana da haƙuri da juriya da bin abu sannu-sannu, baka da gaggawa. Me yasa? Saboda lokacin da tawagarsu suka zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna zuwa Madina, kowa kawai ya tafiyarsa ya taho gurin annabi, amma shi sai yasa ya kwance maraƙuma kaya tukuna, aka sauki, aka ba su ruwa da abinci, sannan ya yi wanka, ya sa wasu kayan, tunda ya taho hanya sahara, ƙura ta ɓata, ya sa wasu kayan masu kyau, sannan ya taho gaban annabi. Sai manzo Allah ce kana da wasu ɗabi'u da Allah yake ƙaunarsu, shine kana da haƙuri da juriya da kuma bin abu sannu-sannu. Sai ce ya manzo Allah, waɗannan ɗabi'un Allah ne ya halicce ni da su ko kuwa koyar su dai? Sai ce Allah ne ya halicce ka da su. Sai gode ma Allah ta'ala. To kaga kai ma in ka kalli wannan sai ka gode ma Allah. To sai ka kalli kuma ina ne kake da matsala, wace ɗabi'a ce baka da ita? Akwai ɗabi'a da in baka da ita zaka iya sabunta, ka koye ta. Domin ɗabi'a iri biyu ce, akwai wadda aka halicce ka khalqiyya kenan, akwai muktasaba wadda koya za ka yi. To sai ka koya wa kanka. In baka da haƙuri, abu ƙanƙani jijiyoyin wuyanka za su tashi, ka dinga faɗa, kana bala'i, kana ashariya. To sai ka koya ɗabi'arka, daga sanda wannan abin ya taso jijiyoyin wuyanka suka tashi, sai ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan kada kai magana. In kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka ɗan kishingida, kai shiru karka ce komai. Sannu a hankali, tun kana jin ba daɗi, shaidan yana ya za a ka karɓi wannan wulaƙancin, ya za a yi kai kaza, tun kana jin zafi, sannu a hankali sai ɗabi'ar ta fara. Haka kyauta, in da marowaci ne kai, koyi ta hanyar me fara bayarwa. Malam ya wata magana muhimmiya wadda ita ce yanzu muke da matsala. Mutum za ga yana da wadata, iya wadata, amma wallahi wani mahaifiyarsa ba ta da zanin ɗaurawa mai kyau, mahaifiyar da ta haife shi. Akwai wanda mahaifiyarsa sai da ta kawo min ƙararsa ya ƙi biya mata kuɗin haya, kuma wallahi yana da kuɗin da zai biya. Gidan da take haya take, kuɗin haya ya yi lokacin biya, ya ƙi biya. Su kuma masu bin haya sun zo suna ɗaga mata hankali, ta kira shi ta masa magana, ya tafi shiru. Na ce in kin je ki turo min shi. Da ta turo shi ya zo, yana zuwa sai na aje karatu, sai na ce a shi kaɗan iska ne, na zazzage shi. Yana zuwa na fara zaginsa, sai ya shuru, hankalin sai tashi. Ya ce malam ya nace ka biya kuɗin haya? Sai ya shuru, ya sun kai da ka, ya ce malam za a biya. Washe gari sai ga ta zo ta ce ya biya. Kaga wannan ruwarsa ta kai har ya fara yau mahaifiyarsa. Mahaifiyar da ta haife shi yana mata ruwa. To
to haka wani za ka samu 'yan uwansa na kwana da yunwa, 'ya'yan 'yan uwansa ba sa zuwa makaranta saboda me ba su da kuɗin da za su je makaranta ko ba kuɗin littafi, kuma yana da kuɗin da zai iya biya ya ƙi biya musu. Wani a ramadana zai zo ɗan uwansa bai da abin da zai ci amma bai tallafa masa kuma yana da miliyoyin kuɗi. Kaga wannan bai da ɗabi'a mai kyau, ba nagarta tattare da shi, dukiyarsa ba ta da amfani, domin me ya shiga cikin fadhalikan ladhi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin, musamman ma miskinin ga wanda yake dan uwansa ne na jini. Saboda haka irin wannan ɗabi'un sai ka koye su ta hanyar ɗora kanka akan wasu kyawawan ɗabi'u, sannan a hankali kana yi za ga sun zama maka ɗabi'a. Yanzu kaga ka ƙara ƙaruwa da wata ɗabi'ar, ka ƙara rage ma kanka kuma me wasu munanan ɗabi'u ɗin. A ƙarshe matasa muna da ƙalubale gabanmu. Malam ya yi magana muhimmiya dangane da matasanmu da kuma goben matasanmu. Magana ta Allah, matasan da muke ciki a yau, in aka ci gaba da tafiya akan wannan, to za a yi wani generation mai ban tsoro. Za a yi wani generation ne na tarin jahilai, tarin wawaye, waɗanda ba su san daga ina suke ba, ba su san a ina suke yanzu ba, ba san kuma ina za su ba. Saboda haka jan hankali na ga matasa, mu dawo mu yi karatu, mu nemi abubuwan yi na sana'a mu yi, mu karanta sunnar annabi, mu kalkale ma malaman sunna. Akwai muhimmiyar magana da malam yayi a nan, cin mutuncin malamai da ƙoƙarin a ci mutuncinsu. Ku kula da wani abu ɗaya, wallahi babban abin da ya rage ma al'umma ta zama tana makalkale da malamanta. Kuma yanzu babban abin da wasu 'yan siyasa, ba zan ci gaba ɗaya ba, wasu daga cikin 'yan siyasa suke ƙoƙarin yi shine su ga sun raba alaƙa tsakanin al'umma da malamanta. Domin guri ɗaya yanzu ya rage ma wannan al'ummar da muke ciki shine malamanta. Al'umma tana tare da malaman, in abu ya taso za su nemi malamansu su gaya musu mafita. To yanzu ƙoƙarin da wasu 'yan siyasa kan yi shine su ga sun raba malamai da al'umma, kuma sai ake amfani da jahilcin wasu musamman cikin matasa, sai a dinga nuna baiken malami da cin mutuncinsa da mai yi masa wulakanci, har ma ya zama an yi amfani da wasu matasan wurin su shiga midiya su ci mutunci, su yi zagi, su yi sharri, su yi ƙazafi. To kada mu yadda a raba mu da malamanmu. Idan wallahi aka raba al'umma da malamai, to shi kenan kuma ta shiga bala'i. A lokacin cikin salin alin za a gama da al'ummar. Dan wannan abin da ake shayi wallahi ba za a yi ba. Don me an san yanzu malaman sun rasa misdaƙiya a tattare da wa da al'ummarsu. Saboda haka kada mu yadda, kuma wannan zai sa mu iya gane wannan ne idan mun fahimci menene addininmu. Sa'an nan magana ta Allah, muna fuskantar babban ƙalubale a wannan yankin. Saboda haka mu yi karatun ta nutsu, kada mu yadda wannan next zaɓe ya zo a baka taliya kawai ka je ka dangwala ka tafi. Idan kai haka wala ka ci amanar mu, ka ci amanar Allah da annabi, ba ka zama mai kyakkyawar ɗabi'a ba. Saboda haka kamar yadda malam ya faɗa, ka duba mutumin kirki wanda ka san zai yi ƙoƙari wurin taimakon al'umma. Ina faɗin wata kalma, nakan ce duk ɗalibai sun san wannan, nakan ce mutum jam'iyyarsa kowannen mai aladen ce wadda ban san sunanta ba, tana nan a jerin jam'iyyun Najeriya ko ta mai alade, ko a ita ya fito, in mutumin kirki ne ka zaɓe shi. Amma jam'iyyarsa ko la ilaha illallah aka rubuta, in ya fito ya zama mutumin banza ne kakka zaɓe shi, yaudarar ka zai da kalmar shahada. Wannan shine kawai kaulan wa'idan. Amma mutukar muka bi wannan, mu zama wayayyu, kar mu zama kawai muna jam'iyya shike wahayi aka saukar da jam'iyyar. Su ma masu jam'iyyar gobe suna iya canja mata suna, kaga shi ba wahayi aka yi ba kenan.
saboda haka kan mu kalli wannan, mu kalli mecece manufar mu, a ina, daga ina muke, ina za mu, al'ummar mu ita ce gaban mu. In mun kalli wannan, za mu zama masu kyawawan ɗabi'u, za mu zauna lafiya, za kuma mai Allah ya kawo mana ɗauki. Amma mutukar muka yi watsi da waɗannan kyawawan ɗabi'un, wallahi za mu fuskanci babban ƙalubale. Ina addu'a, ina roƙon Allah ta'ala Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka, duk mutumin da zai zama rahama ga al'umma mu Allah ka ba mu shi, duk mutumin da zai zama bala'i ga al'umma mu Allah kada ka ba mu shi. Allah in yana kai Allah ka raba shi da wannan mulki. Ya Allah, wannan bawa da ya yi ƙoƙarin cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba da iko a kansa, Allah ka ba da dama a kansa, Allah ka wulaƙanta shi, Allah duk wanda ya ɗaure mai gindi na sarari da na ɓoye, Allah ka tarwatsa aniyarsa, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tarwatsa gayyarsa, Allah duk mai goya masa baya, Allah ka saukar da bala'i a kansa. Abinda na faɗa daidai taufiki ne daga Allah, kuskure kuma ƙarancin ilimi ne irin nawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.